Jama'a barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Asabar 14 ga watan Agusta shekara ta 2021. Bayan dogon jawabi da shimfiɗa da mai gabatarwa ya mana a wancan lokaci akan manufofin wannan Charity Assured Non-Governmental Organization, yau za mu ɗora daga inda ya ci gaba. A tare da ni akwai Muhammad Sani wanda zai muku sallama. Jama'a salamu alaikum. Ya yi dogon jawabi wancan lokaci akan matsalolin da shaye-shaye yake haifarwa da kuma irin matsalolin da za su iya biyo baya, wanda manya-manya ne, za su iya lalata gaba ɗaya, za su gurɓata al'umma da kuma mutane gaba ɗaya. Ok, Malam Muhammadu. Malam Abdullah. Wancan lokaci ka koro jawabai, lokaci ne ya halinsa muka katse. A yanzu daga cikin matsalolin da ka gabatar a wancan lokaci, na ji ka yi dogon jawabi wanda har na ɗan rubuta wani abu wanda wannan magana ta fyaɗe, wanda a kwanakin baya ya zama wani babban matsala ne da ya rika trending a wannan lokaci. Zan so ka ɗan yi mana shimfiɗa akan wannan matsala ta shaye-shaye da kuma hanyoyi waɗanda za mu iya bi domin magancewa. To, a'udzubillahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, kamar yadda muka koro bayani a baya, wancan lokaci mun yi bayani, shimfiɗa muka yi akan irin matsalolin da suke damun mu a cikin al'umma. Muka ɗauki matsala ta farko wadda muka ce ita ce ummul aba'isin duk har haɗa wa'annan abubuwa. Muka ce shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya zama ruwan dare a tsakanin matasa, ba maza ba, ba mata ba, sannan kuma abin ya wuce yadda mutane suke tunani, saboda matasa da yawa sun jefa rayuwarsu a cikin wannan miyagun halin, kuma sun yi nisan da idan ba a tashi a tsaye ba, to gaskiya nan gaba al'ummar da za mu zama muna rayuwa a cikinta ba mu san irin abubuwan da za su faru ba. To kamar yadda aka koro jawabi cewa akwai wasu abubuwa da aka ɗauka, yanzu za a ci gaba da bayani a kansu dalla-dalla. Mun ɗauki cewa wannan matsala ta shaye-shaye ita take haddasa abubuwa da dama, da take sa mutum ya ringa yin wasu abubuwa yana ganin kamar daidai ne shi a nasa tunanin, amma kuma abubuwan ba daidai ba ne, sun saba da hankali, sun saba da tunani, kuma sun saba da tarbiyya da tsarin al'ummar da muke ciki. To yanzu za mu yi bayani a taƙaice akan abubuwan da za su faru bayan mutum ya sha miyagun ƙwayoyi. Miyagun ƙwayoyin nan akwai wanda suke shan ƙwaya, akwai wanda suke shan syrup ma'ana codeine, akwai wanda suke shan giya, akwai wanda ma suke shan cocaine. Duk wannan yana ɗaya daga cikin nau'e-nau'e na shaye-shaye. To a haƙiƙanin gaskiya, dukkan ɗaya daga cikin wannan, duk wani mutumin da ya tsinci kansa yana ta'ammali da irin wannan abubuwan, bayan ya sha, abubuwa da yawa suna iya kasancewa. Da farko, idan ƙwayar da ya sha ta shiga cikin sassan jikinsa, bayan ta riga an gama narkar da ita, ta bi sassan jikinsa, ta yi komai, to za ta fara aikinta. Saɓanin wa'annan ƙwayoyin, an yi su ne domin su kawar da wata matsala da take damun al'umma idan an yi amfani da su ta inda ya dace. To mutum ya zo ya yi amfani da su ta hanyar kuma da bai dace ba, ya yi misusing ɗinsu. To da farko dai abin da mutum yake fara tsintar kansa shine tunaninsa ne zai fara canjawa. Zai fara ganin cewa mutane da abubuwan da ragowar mutane suke yi kamar suna yin shi ne ba daidai ba, wanda shi ne zai zo ya bujiro da wani abu wanda ya saba kuma da tunanin normal mutane wanda ba su amfani da wannan ƙwayoyi. Domin mutumin da ya sha miyagun ƙwayoyi, tunaninsa zai iya rikicewa, zai ga yarinya ya fara tunanin ya za a yi raping ɗinta, zai iya ganin wani ya taho da wayar shi ya ringa tunanin ya za a yi tare shi ya ƙwace, zai iya ganin wani ya ajiye abin shi ya ringa tunanin ya za a yi, saboda gaba ɗaya tunaninsa ya riga ya lalace, ya canja sakamakon wannan shaye-shayen da yake yi. To muddin ko haka za ta faru,
to zai fara tunanin ya za a yi ya shirya wata dabara domin ya biya waccan buƙatar tasa da take a cikin ransa. Alal misali, wanda ya shaye-shaye idan yana so ya sata, bayan ya yi wannan shaye-shayen da tunaninsa cewa wannan shaye-shayen da yake yi zai ƙara masa experience, ya buɗa mai tunani, ya yi nazari akan yadda zai faki idon wani ya ɗauke masa wani abu nasa. Sannan kuma ba da bayan haka, kamar irin abubuwa da suke faruwa na fyaɗe haka na ƙananan yara a cikin unguwa, dama na farko ba sana'a yake yi ba, yana shaye-shaye, yana zaune a layi, baya zuwa ko'ina. Duk yara da suke wucewa kowa akan idon shi yake, yana tattako ya za a yi ya ga ƙafa ta ɗauke, da wace dabara zai iya yi ya jawo hankalin yarinya ƙarama wadda bata ma san kanta ba, ya kai ta wani guri da bai dace ba, ya ɓata mata rayuwa. So amma hakan zai iya biyo baya ne idan bayan ya yi amfani da wannan miyagun ƙwayoyi, su za su gaya masa wannan ƙaryar, sannan kuma tunaninsa ya riga ya rikide ta yadda zai iya shirya dukkan irin wa'annan gurɓatattun ayyuka. Wannan shine a taƙaice akan abin da zai iya biyo baya bayan mutum ya yi amfani da miyagun ƙwayoyi. Yawa. To amma matsalar, me tushen matsalar ne? Tushen matsalar daga iyaye ne ko daga gwamnati? Kamar yadda na faɗa a baya, tushen matsalar kamar za mu ɗauke shi gida uku. Na farko, iyaye su ne suke da haƙƙu su ba wa mutum tarbiyya tun daga matakin farko. Tarbiyyar nan a gida ake bada ta. To amma ko da iyaye suna ba mutum tarbiyya a gidan da suke tare da shi, to kuma yana buƙatar wa'ansu abubuwa da zai samu a waje na ƙarin tarbiyya. Shine idan an kai shi makaranta, makarantar nan kama ta addini ce, makarantar nan kama ta zamani ce. Idan an kai shi makarantar addini, a makarantar addini za a ringa nuna mishi abubuwa masu kyau na tarbiyya da halaye na wannan addinin kyawawa. A ɗora shi akai cewa a matsayinka na musulmi ko kirista ga irin halin da ya kamata kai kwaikwayo ka bi ka zama mutumin kirki. To kaga bayan tarbiyyar da iyayen shi suka bashi a matsayin cewa ya taso a gida, yi kaza, bar kaza, abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai, to kuma zai tafi ya nemo wata a waje ta makaranta wadda za ta ƙara wa wannan ta gidan daraja da balu, ya ƙara fahimtar cewa to aini bai kamata ne kaza ba, bai kamata ne kaza ba, addini na bai yadda ne kaza ba, sannan al'adar da nake ciki iyaye na ba za su bari ne kaza ba. To kaga wannan abin zai ƙara sa mutum ya ƙara haukar saiti, ya hau layi mai kyau. To kaga ya ta ɓangaren iyaye kenan. To bayan sun kai shi makaranta, yana zuwa makaranta yana koyo wannan tarbiyyar. To akwai, kasan kamar misali zan ce maka, mutane kala-kala ne. Akwai abin da ake cewa matakai na girma na ɗan adam. Yaro mai shekara 1 zuwa shekara 5 akwai abin da yake bukata. Mai shekara 5 zuwa 10 akwai abin da yake bukata. Idan ya wuce wannan stage ɗin ya tafi daga 10 zuwa 18, nan ma akwai abin da yake bukata. To daga 18 abin da isama akwai abubuwan da yake bukata bayan tarbiyya ta gida da ta makaranta. Shine kamar misalin da na gaya maka, na ce wajibi ne idan ɗanka ya kai matakin shekara 18 ka sama masa wata sana'a da zai ringa yi. Saboda idan ka sama masa sana'a, zai zama ma kwakwalwar shi za ta zama busy a lokacin, koda yana zuwa makaranta. Lokacin da zai tunani mara kyau, kokari yake dawo daga makaranta. Idan ya dawo